Assalamu alaikum warahmatullahi al'umma da fatan kowa na tashi lafiya. Akwai abubuwan da muka dan daina a social media, particularly al'amura da ya shafi rigimar inna da waye. Muna ganin kamar irin we are too grown for it. That like we are not grown for anything. Duk abin da muka ga dama za mu faɗa. Ban ga dalili ba da za a ce wata yarinyar nan Sadiya Haruna ta gama iskanci da badala da wani abu. Muna ganin mun girma, we are too grown to face this kind of things. Ba mu san kuma irin negative influence din da suke making a society ba. Har aka kama Sadiya Haruna a ce wata iska kuɗaɗɗiya ce za ta fito tana gaya ma hisbah abin da za su yi. Fi sabilillahi. Lalacewar mu ta kai wannan lokacin, taɓarewar mu ya kai lokacin nan. Ba mu girmama addini, ba mu girmama manzon Allah. Yau Sadiya Haruna da ta ga dama ta tafi wani guri ta je tana iskancin ta, wa zai damu? Kin zo society ana gurɓatar da mutane, ki fito ki ce mana ke masoyiyar manzon Allah ce, a ganki da damamman wando da riga, duk ga videos ɗin ta na a page ɗinta kowa na gani. Kuma hisbah su kama ta a ce cikin kai mara kunya, ke ce za ki fito ki gare ta, ki fito ki gaya ma duniya wai me Sadiya Haruna ta yi. Duk abin da Sadiya Haruna ta yi, Sadiya Haruna ba ta fi kama ta bai fi alheri fiye da duk yanke gashin da hisbah suke mutane a garin nan ba. Ke saboda ke ce yan masu baki, jikan marasa kunya, baki san abin da ake ba, baki san abin da ya dace ba, kin fito kina tambayan wai me Sadiya Haruna ta yi tsakaninta da Allah. Wai wanda irin jahilci al'umma mu ke fama da shi? Mutum ya dinga iskanci ƙoro a titi, a kama shi ko a mai magana sai ku ce a bashi da Allah, hukuncin Allah. Saboda ba ku san hukuncin ubangijin ba, so kuke sai mun je gurin Allah ya yi hukuncin da kanshi. Saboda tsabillar rashin sanin Allah, rashin sanin azabar Allah, jira muke sai mun je Allah ya yi hukunci da kanshi. Kai ba za ka gaya ma kanka gaskiya ba. Sadiya Haruna in ya uwa kice, in ya kice abin da take zaki alfahari da ita, ko in kika tashi kika uwa ki tai abin da Sadiya Haruna take a nan gaba a rayuwarki zaki ji daɗi. Kawai ki fito da fuskar ki kuɗaɗɗiyan fuskar ki ya ji kwaile kala kore ki fito kina gaya mana bai kamata hisbah ta kaza. Kuma of all people a rasa wanda zai magana, sai wadda bata san ma menene izu a alqur'ani ba, balle ta san kwaya nawa ta yi. Sai wacce bata san wace ce ta haifi manzon Allah ba. Basic questions mun aka tambaye ki a TV, ba ki iya amsawa akan addinin Islama, sai ki zo kuma ke za ki gaya ma addinin musulunci abin da, saboda musulunci ne bai da license, kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama. Ke ce za ki fito ki gaya mana hisbah bai kamata su kama Sadiya Haruna ba, mai tai a bata tsakaninta da ubangijinta, saboda bamu san me ke tsakanin bawa da ubangiji shi ba. Of course bamu sani ba, ba wanda yake ce mata ya wuta, amma ba shi ke nuna mu bari ai promoting abin da tabara da lalacewa irin haka ya zama normal a society ba. Tsabillar rashin sanin ubangijin, a rasa wanda zai magana sai ke, ko kunya babu, saboda hali ɗaya ne, halin ku ya zo a harkar da iri ɗaya ne, sai ki zo ce wai me ta yi. Yan hisban ma akwai masu neman mata, akwai masu, duk mun sani wanda suka yi ɓoye ba mu sani ba, ba shi ke nuna sun yi daidai ba. Wanda suka yi ɓoye ba mu sani ba, amma ba shi ke nuna za mu ƙyale ta ba. Left to me, tuntuni ya kamata ma a ce an kama Sadiya Haruna nan, tun da daɗewa ya kamata a ce an kama ta, tun da daɗewa, ba wai yanzu ba. It's even late. Tun yaushe muka yi video, yarinya za ta fito tana begen manzon Allah, ita masoyiyar manzon Allah, kuma sai a ganta tsirara tana yawo a titi, kuma a ce ai shiru fi sabilillahi. Yau na ce da yarinyar nan da wani iskancin ta tafi tana yi a Lagos ko waka ko wani abu, babu ruwan mu da ita. Amma kin zo society na Hausawa, kina magana da Hausa, kina fito da gaban namiji na roba da sunan kina talla magani, wa ke haka? Kina fito da gaban namiji na roba kina faɗin batsa kala kuma ba ilmanta. Wani ilimi Sadiya Haruna ke ba mutane? Wani ilimi take ba mu al'umma? Me alfanunta, me alfaninta al'umma? In kana son kanka da gaskiya, kana son ka kare ta a gaban ubangiji, wanne ilimi me take ƙara al'umma da shi? Da ƙaruwarta da al'umma da cutarwarta da al'umma, wanne fi yawa? Fi sabilillahi. Kuma sai a shiru, sai a bai kamata ba, ku kyale su, wa'annan sun tambare, sun lalace mu bar su lalata wasu. Fi sabilillahi, tunda suna da influence din, suna da audience. Akwai kuma daƙiƙai dabbobi da suna sauraron su. To ya kake son mu kyale su kawai mu ci gaba da sa musu ido? Muna ganin mun girma, kuna ganin mu masu hankali ne, bai kamata mu dinga kira a dabbacin su. Akwai wanda suka fi su dabbanci da suna kwaikwayon su, suna bin maganar su. Hisbah ta mun kadai, akai prison ma ya kamata akai yarinyar nan. Har in kin kai mara kunya ke kuma da ke cewa hisbah bai kamata ba, ke wannan ki tashi ki zo garin Kano, ki je ki samu office in hisbah, ki gaya musu bai kamata su kama Sadiya Haruna ba. Ki je office in hisbah, sai ki je ki protest a bakin office din. Iskancin banza da wofi kawai.